Gamayyar kungiyoyin fararen hula da ke karamar hukumar Kankiya ta jihar Katsina sun sha alwashin gurfanar da Dakta Bala Nuhu Kankiya a gaban kotu. Matukar bai amsa kiran da suka yi masa ba na tsayawa takarar majalisar dokokin jihar Katsina domin ya wakilci karamar hukumar su a babban zabe mai zuwa na 2023. A yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a ranar Lahadi 23 ga watan Maris 2022 karkashin jagorancin shugaban kungiyar Movement for Sadaukin Kankiya, Kwamarar Hamza Shehu ya bayyana Dr. Bala Nuhu a matsayin mutum mai gaskiya da rikon amana, mai san ciyar da ƙasa gaba, ya kuma bayyana shi a matsayin mutumin da yafi kowa cancanta a cikin dukkan 'yan takarar majalisar dokoki a ƙaramar hukumar. Kankiya gari ne mai asalin mutane wanda suke jajirtattu a cikin siyasa, kuma tana ɗauke da wata har guda goma. To ganin haka, wannan ƙungiya ta Movement for Sadaukin Kankiya 2023 ta shiga lungu da saƙo kowace wata, ta dace zauna da mutane, ta kuma zaƙulo waɗannan mutanen tare da jin ra'ayoyinsu. Aka ce to a zo a haɗu a yi kiranye ga wannan bawan Allah mai suna Dakta Bala Nuhu Kankiya, saboda kowa ya riga ya san irin ƙoƙarin shi da jajircewar shi da kuma irin gudunmuwar da yake bawa al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya, ba ma nan kadai ba, hatta gurin aikin shi idan ka je za ka tadda irin al'ummar da suke amfana da shi. To a bisa wannan ne da kuma aikace-aikacen da yake yi, muka ga ya dace mu kira wannan taro a zo a tabbatar ma duniya da kuma mutanen ƙaramar hukumar Kankiya cewa to lalle wannan bawan Allah shine wanda ya cancanta da a kira shi ya zo ya wakilce mu, domin dakta mutum ne wanda da aljihun shi yake hidimar al'umma. Abin mamaki yanzu haka irin wannan magana da nake muku jiya, kamar yanzu ana can ana tantance mutane guda ɗaya ɗaya har guda ɗari masu bukata ta musamman, wanda wannan bawan Allah ya ɗauke su ya ce zai masa ɗinkunan sallah. Kuma wannan ba abin mamaki bane, saboda ya ire-iren waɗannan abubuwa a can baya. So wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sanya al'umma suka haɗu suka ga cewa wannan bawan Allah shine wanda ya dace ya je wakilce su a zauren majalisa ta jiha a shekara ta 2023, domin shi Dakta Bala Nuhu mutum ne wanda bai ma san an yi organizing da wannan abun ba. Asali ma lokacin da aka zo za a yi shi daren jiya kenan, ya kira yake cewa ya ji an ce za a yi wani abu kaza over the air kaza kaza, ya fara cewa waye ce a yi, muka ce mu ma waye ce ka tambaye mu mu yi, don haka mu muka sa kanmu, don haka kuma mu za mu yi. To shi yasa ma kwata-kwata cikin tsarin da muka yi muka kima ba shi katin gayyata, muka gayyato mutanen da muka san idan sun zo to za su isa a gare shi, za su je su same shi, ko dai su sa shi a matsayin ɗansu ya ansa kiran da muka yi, ko kuma su sa shi a matsayin wanda yake ɗan indijin na Kankiya, kuma mutanen Kankiya suna buƙatar shi ya zama wakilinsu ya amince, ko kuma a yi na ƙarshen shi ne wanda ba mu fata. Idan bai yadda ba ya amince, to a matsayin al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya gabaki ɗaya za mu maka Dakta Bala Nuhu kotu har sai ya haɗu da lallan shi na da ya sa ya ce ba zai hito takara ƙaramar hukuma a wakila. A nasa jawabin, babban sakataren ƙungiyar Dakta Habibu ya ce al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya suna kira ga mai girma sadaukin Kankiya da ya amsa kiran da suka yi ya fito takarar majalisar dokoki domin ceto mutane daga halin ƙuncin da suke ciki. Da farko ina ma kowa maraba da zuwa wannan taro, domin taro ne wanda ke ainihin nuna ayyuka na alkhairi na Dr. Bala Nuhu sadaukin Kankiya. Kamar yadda kowa ya sani cewa wannan bawan Allah mutum ne wanda ke ainihin son ci gaban wannan gari namu, wato wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kankiya, ta fuskoki da dama, wanda lokaci ba zai bani dama in bayyana dukkanin ayyuka na alkhairi na wannan bawan Allah ba, na Dr. Bala Nuhu. So amma manufar taron gaba ɗaya shine, tunda kowa ya riga ya san mutumin nan yana da ainihin alkhairi, shine muka zo mu zauna mu tattauna da ainihin mutane masu mahimmanci na wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kankiya, domin mu tilasta ma wannan bawan Allah ya fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Kankiya a majalisar dokoki ta jihar Katsina a wannan zaɓe na 2023 mai zuwa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka da alkhairi a wannan al'amari gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani cewa Kankiya gari ne na 'yan boko, gari ne wayayye, ko in ce ƙaramar hukuma ce wayayya. Yanzu mun kai wani aji ko mun kai wani mataki
da muke sa ran dukkanin wanda zai zo shugabance mu ya kasance cewa zai iya kawo mu ci gaba ta kowace irin fuska. To idan mu da kanmu ƴan Kankiya mu ne muka hango mutum muka ga cewa ya cancanta ya tsaya wani al'amari muka je muka yi mai magana ya fito takara zaka ga cewa kuma insha Allah ta'ala zai kawo mu ainihin wannan yanki namu ci gaba mai amfani kwarai da gaske. Daga ƙarshe ina fatan albarka da alkhairi kuma ina fata Allah subhanahu wataala mai da kowa gida lafiya. Taron wanda ya gudana a cibiyar wasanni ta shema dake Kankiya a karamar hukumar Kankiya ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Mahalatta taron sun hada da shugaban matasan karamar hukumar Kankiya Kwamarar Jabil Lawal, Alhaji Bello Ibrahim Gyaza, Malam Mamman Sani Nasiru, Alhaji Abubakar Ibrahim, Malam Mustafa Barau, Muhammad Sani Ado da dai sauransu. To ƙarshen rahoton kenan. Abdul Razak Ahmad Jibiya, Hausa 7 TV daga Najeriya.